kawai bayan an yi haihuwa har zuwa wata shida nonon ki za ya sha nono zalla kar ya sha ruwa ko ruwa na roba ba a so ya sha kar a bashi biscuit wai a ce ya ci kar a bashi nonon saniya ya sha nonon uwa babu kamar sa shi ya fi ayya nonon uwa abincin zari ita ce ake nunawa ko makaranta an ce ta hoje kowa ga ta lafiya kana mai amon shawa nagode Allah da yasa ni da ke ganewa kuma zan so a ce kun yi ganewa ku bai wa yaran ku nonon uwa zalla daga kun haihu har wata shida ai ba dawa nonon uwa kawai bayan an yi haihuwa har zuwa wata shida nonon ki za ya sha nono zalla kar ya sha ruwa ko ruwa na roba so ya sha kar a bashi biscuit wai a ce ya ci kar a bashi nonon saniya ya sha nonon uwa babu kamar sa shi ya fi kar ki bashi ke uwa dan ki sha tun daga haihuwa wata shida ci za ya sha tarbiyyar uwa ga ɗa nonon za ya sha zai yi kurjini idan jariri ya sha dan Allah uwa uwa ki kiyaye ki ji tausayi na dan ki sha da waye zai zama mai kula da ki zai waye sai zama mai dubin basira raye shin nono yana da tasiri gunda zance ne nake ga duk mata mai ba dan ki samu lafiya baya sanda daga an ganshi an gano goshashen da tsafta na cikin sa ne ba kai duba ka sauki ba za a ce me ya jira ba ba zafi gare shi ba kuma sanyi ba kai kurjini ba zai zama dole ba shin nono uwa ba zai zama wasa ba zan ki karki zauna bai sha ba sai zan mai dubin basira ba mai ba nono ba wata ya sha cincin farko in ya sha wata shida za yi farko nonon uwa kawai bayan an yi haihuwa har zuwa wata shida nonon ki za ya sha nono zalla kar ya sha ruwa ko ruwa na roba ba a so ya sha kar a bashi biscuit wai a ce ya ci kar a bashi nonon saniya ya sha baba kamar sa shi ya fi baba kamar sa shi ya fi ina kira baba ka dan ki taimaka ki sha da dan ki muna so ya taimaka da rayuwar sa ta amfani al'umma muna kira dan yaye a tallafa a sha da ayya domin maje gaba karfi ku zani lafiyar su muke so su samu ilimin taimakon sa ake so ku taimaka a tashi manyan gobe a agaza a ba su nonon uwa zalla zalla nonon uwa zalla nonon uwa kawai bayan an yi haihuwa har zuwa wata shida nonon ki za ya sha nono zalla kar ya sha ruwa ko ruwa na roba ba a so ya sha kar a bashi biscuit wai a ce ya ci kar a bashi nonon saniya ya sha nonon uwa babu kamar sa shi ya fi nonon uwa kawai bayan an yi haihuwa har zuwa wata shida nonon ki za ya sha nono zalla kar ya sha ruwa ko ruwa na roba ba a so ya sha kar a bashi biscuit wai a ce ya ci kar a bashi nonon saniya ya sha nonon uwa babu kamar sa shi ya fi